Yau za mu yi magana ne akan wani kalma kwaya ɗaya wanda shine haka before kalma ne wanda yakan iya zama conjunction, yakan iya zama preposition. Abin da yasa na bayani haka shine in general a Hausa muna kiran before din nan kaman in ce kafin, kun gane, kafin abu kaza ya faru. So a turanci before muna amfani da shi ne domin mu expressing an idea of something happening earlier than another event. Abinda nake nufi shine muna amfani da shi ne wajen bayani akan wani abin da ya faru kafin abin da za ka yi, ko kuma kafin abin da sauran abubuwan da suka faru. Misali yanzu za mu yi amfani da before a matsayin din shi yakan iya zama conjunction, yakan iya zama kuma preposition kamar yadda na muku bayani. Zan muku bayani da yake a grammar idan ka san preposition kuma ka san conjunction, bari ka gane yadda abin da nake nufi. Alright, so misali sai in ce she study for her exams sai kuma in ce me before she went to the party. Abinda nake nufi a nan, she studied for her exams before she went to the party, ko kuma before she go to the party. So yanzu a nan wannan abin shine muke magana a kan nan. Abinda nake nufi da turanci shine she studied for her exams before she went to the party. Ta yi karatu ko kuma ta yi karatunta na jarabawa kafin ta tafi wajen party. Kun gane abin da nake bi? So abin da muke son yi magana nan shine wannan kafin din before din da kuka ji muke bayani akai. Abin da yasa before din yakan iya zama conjunction ko kuma yakan iya zama preposition shine saboda anan ya zama conjunction ne saboda abin da ake nufi da conjunction a grammar shine a wasu kalmomi wanda ake amfani da su wajen hada clauses kaman jumla wanda suka cika jumla. Akan yi hada jumla biyu. In kuka lura nan, she studied for her exams, yana shi ma jumla ɗaya ne mai zaman kanshi wanda ya cika, ya bada ma'ana. She studied for her exams, ta yi karatun jarabawanta. To sai ka cire before din nan. Wannan ma kuma she went to the party, ta tafi gurin party. In kuka lura wannan da wannan kusan jumla guda biyu ne masu zaman kansu. So before da aka yi amfani da shi a nan gurin ya connecting wannan jumlan da wannan jumlan, wanda in kuka lura fasarar shi nace she studied for her exams before she went to the party. Ta yi karatun jarabawanta kafin ta tafi wajen party. To abinda nake so ku gane a nan, kar ku manta na ce muku shi wannan before din ana amfani da shi ne domin nuna kaman wani abin da ya faru kafin wannan abu. So in kuka lura inda kuma shi preposition ya zo kenan, saboda shi ana amfani da shi wajen nuna lokaci, direction da sauransu a cikin sentence. In kuka lura ya nuna mana wannan ya zo kafin wannan kenan, kun gane. So before anan yana da muhimmanci, kuma a nan gurin ya nuna mana abu biyu ne yake faruwa a nan, azin yana iya zama abu kaza, abu biyu ya zama, za a iya kiran shi preposition kuma za a iya kiran shi duka conjunction at the same time. So abu nan before ana nufin shi yana nufin kafin ko kuma kafin abu kaza, kun gane. Za ka iya cewa I ate my food before going to bed. I ate my food before going to bed. That's mean na ci abinci kafin na kwanta ko na je bacci. So in da ka yi amfani da wannan before din, it is going to be very important a cikin English language, and I hope kun san ma'anan before yanzu kuma kun san amfanin shi grammatically kuma da kuma politely yadda ake amfani da shi. So thank you very much. Sai mu haɗa wani video na gaba. Ni ne naku Idris.